Assalamu alaikum, yan uwa barkaku da warhaka. Yau muna dauke da wani sabon kauce kamar yadda muka saba mai suna da hukuma. Wannan fim ne wanda Yusuf ya fassara shi Yusuf Zamani. Ga wanda yake bukatar wannan fina-finai kira ya kamata biyo mu daga farko wannan bidiyo zuwa karshe. Sai ya saurari bayanai ta yadda zai samu wannan fim cikin sauki ba tare da ya samu kullum sai ba insha Allah. Idan wani farkon zon kan wannan shafin namu ka daure kai mana subscribe da alamu kararrawa da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ka same su haka insha Allah. Wannan fina-finai ne wanda za ka samu a cikin group namu na VIP. A cikin group namu na VIP za ka samu duk wani fim da kake bukata za ka same shi a cikin group mu na VIP kenan. Idan kana bukatar shiga wannan tsarin namu kenan za ka iya dokar lambar mu sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ka shiga group mu da muke saka na Telegram mu da na WhatsApp kenan wanda za ka iya shiga kai masu da magana sai ka biya kuɗin ka saka ka ciki insha Allah. Ga duk wanda yake bukatar shiga cikin wannan tsarin kenan ta yadda za ka samu fina-finai ko wani iri kake bukata insha Allah idan ka shiga cikin za ka same su kuma muna saka fina-finai guda uku a kowace rana insha Allah. Ga wanda yake bukatar shiga cikin wannan tsarin kenan sai yi magana ta WhatsApp ta yadda zai biya kuɗin shi ko ce kasa ke insha Allah idan kai mana magana za mu ga ma yadda za ka bi sai ka biya da kuɗin ka insha Allah. Kamar kuke ganin wannan fina-finai ne kenan waɗanda muke sakawa a cikin group daga kowane kamfani fina-finai a ranar sun ka fito a ranar muke saka su cikin group namu daga kowane kamfani insha Allah. Ga duk wanda yake bukata kenan dama ce ga dan ta samu gaba abuta kallon fina-finai na India Hausa insha Allah za ku same su a cikin group na kenan na VIP waɗanda za ka samu fina-finai masu kile masu haske daga kowane kamfani insha Allah. Idan kana bukatar shiga kenan na dora ina zama lamba ta yadda za ka yi min magana direct ta WhatsApp insha Allah ta yadda zai ma bayani yadda za ka biya da kuɗin ka. Idan ka biya kuɗin ka insha Allah zan saka cikin group na kenan wanda za ka samu fina-finai ingantattu masu kyau daga kowane kamfani. Idan kana bukatar shiga kenan duk wanda ke bukatar shiga kenan zai ido kan lamba ta sai mai bayani sai ya biya kuɗin shi saka shi insha Allah. Wannan kaɗan ne daga cikin fina-finan da kenan sun ka fito ranar laraban nan da ta wuce insha Allah. Ga wanda yake bukatar shiga kenan insha Allah zai magana kenan ta WhatsApp kenan sai ya saka cikin group ta yadda zai samu fina-finai da zaran fina-finan sun fito a ranar zai same su a cikin wannan group na kenan na VIP insha Allah. Kar ku manta ni ne naku Mustapha Zamani kenan daga fina-finai ne wanda za ka samu kenan insha Allah cikin group na kenan na VIP. Ga ruwa yake bukatar shiga kenan zai tuntuba ta lamba ta kenan wanda nake saka muku ta Libya. Ga duk wanda yake bukata kenan idan ya tabe na a bisa lamba ta kenan ta WhatsApp zai mai bayani ta yadda zai biya kuɗin shi. Idan ya biya kuɗin shi insha Allah zai samu fina-finai ingantattu masu kyau daga kowane kamfani. Ga duk wanda yake bukata kenan insha Allah zai yi magana kenan ta WhatsApp sai in saka shi cikin group na kenan na VIP. A ciki ne kadai za ka samu fina-finai ingantattu masu kyau daga kowane kamfani muke saka fina-finai guda uku a kowace rana insha Allah. Idan kana bukata kenan sai ka yi magana mun gode insha Allah. Duk mai bukata kenan sai ya zo.